All corner. Nishaɗantar da mu ta hanyar danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode. All corner. Kenan sai a buga mu a rediyo. Yusuf boy. All corner. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya. Ku shiga YouTube ina mai suna All Corner TV, ku danna mun subscribe. Ba za a danna ba. Kuke ku danna mai. Da Allah wani ku kyalle ma ku tuni da Allah ku shiga ku danna mun subscribe a YouTube ina mai suna. Wallahi aka danna. Ina fasa waye. Da kona TikTok din. Da Allah ku rabu da wannan shaya. Da Allah ku shiga ku danna mun subscribe a YouTube ina mai suna. Ba za ka ban ku. Duk wanda ya danna. Wallahi sai na fasa waye.